Maximum supply shine iya adadin Bitcoin ɗin da za a iya samarwa har abada. Gashi nan anan an ce guda miliyan 21 ne. To ba za a taɓa wuce Bitcoin ƙwaya miliyan 21 ba a duniya. Duk abin da za a yi ƙarshen Bitcoin ɗin da suke yi da za a iya samarwa a duniya kenan. To wannan shine maximum supply, ƙarshen adadin iya crypto ɗin coin ɗin da za a iya samarwa. An gama mining, ana zuwa miliyan 21 an gama mining ɗinsa ba ƙari, ƙarshe kenan. To shawara ta anan ita ce in za ka siya coin ka dinga la'akari da max supply, saboda wani zubin max supply ɗin coin yana da amfani wajen sanin ya tasirin coin ɗin zai yi a nan gaba. Wato in kana so ka siya coin ka ajiye shi na shekara 30 ko 40 saboda 'ya'yanka. Shi kuma total supply da kuke gani yanzu nan shine total supply. A nan Bitcoin akwai total supply 18.92 million. Shine iya adadin Bitcoin ɗin da aka riga aka ƙirƙira, wato aka yi mining kenan ake da su. Gaba ɗaya guda nawa ake da shi yanzu Bitcoin a yanzu shine 18.92 million. Wato ba a gama samar da Bitcoin ɗin da ake so a samu ba a duniya kenan. Amma a yanzu muna da gaba ɗaya Bitcoin guda miliyan 18.92. To shi ake kira total supply. Total supply wato iya wanda aka riga aka samar kenan. Maximum supply iya wanda za a iya samarwa. Wato kenan shi total supply iya wanda za a iya siya kenan, wanda an riga za a iya siyarwa. Sannan akwai na ukun circulating supply. Shi circulating supply shine iya adadin Bitcoin ɗin da yake hannuna, yake hannunka, yake hannun wane, yake hannun wane, wanda yake hannun kowa da kowa. Shi ake kira circulating supply. Wani zubin circulating supply yana bambanta da total supply idan mutane ba su gama siya ba. Amma idan circulating supply ya zamanto ya ƙare kamar na Bitcoin ɗin nan, farashin coins yana ƙaruwa sosai. A misali Bitcoin a ce shine lemo guda 10. To muna da Bitcoin guda 10 shine total supply ɗinmu. To ina da guda 2, kana da guda 1, wani na da guda 3. To kaga circulating supply guda 6 kenan. Saura guda 3 a ajiya. To farashin Bitcoin ba zai yi ƙarfi ba. Amma duk lokacin da aka ce guda 3 nan wasu mutane sun zo sun siye shi, farashin zai tashi tunda babu ragowa, kowa ya riga ya gama siya. To wannan shine ideology ɗin cryptocurrency, demand da supply. Volume shine gaba ɗaya lissafin kuɗin da aka hada da shi gaba ɗaya akan crypto a wannan ranar, na rana ɗaya kawai 24 hours. Wato a nan kun ga an ce $33.50 billion. Wato an yi hada-hadan kuɗi har na biliyan 33.5 akan Bitcoin kaɗai. Wato an siya an siyar gaba ɗaya kuɗaɗen da aka yi hada-hada a kansu biliyan 33.5 kenan. To kaga yana da amfani ka san irin hada-hadan da ake yi akan coin kamin ka siye shi. Kaga ka dinga kula da volume kenan. Volume every 24 hours yake canjawa. Kaga idan aka ce akwai volume ɗin kuɗi da yawa a cikin coin, to alama mutane da yawa suna siya kenan, wasu suna siyarwa, ana siya sosai. Wato kuɗi na shiga yana fita sosai. Kaga da alaman coins ɗin zai iya tashi. Amma idan kaga volume kaɗan gaskiya komai yana iya faruwa da kuɗinka gaskiya. Rank kuma za ku ga an sawa Bitcoin number 1. To ana nufin kamar shine coin na ɗaya wanda ya fi kowanne coin tasiri a harkar cryptocurrency. Akwai wani za a ga Ethereum kamar shine number 2. Akwai wasu kala-kala, wasu lambobin ma ga wasu 3,000, wasu 4,000, wasu 2,000, wasu abubuwa ya danganta. To rank ɗin nan shine kamar matsayin coin ɗin da yake a jerin coins ɗin da aka sani a duniya. Shine rank. To in za ka siya, in ka ga rank ɗin coin yana da kyau, to ba ka da matsala. Kawai ka ɗauka kamar ka shi yana kamar top 100 daga 1 zuwa 100, 200. To gaskiya za ka iya investing ɗin kuɗinka insha Allahu. Amma idan ka ga rank ɗin coin ya fara gangara wajen 4,000, 3,000 da wani abu, to ko kuma ka saka an sa rank ba a sa ba, to gaskiya ka kiyaye harkar gaskiya saboda ka sa kuɗinka a inda insha Allahu ba za ka yi asara ba. All time high shi ba wani abu bane ba. Ana bayani ne akan ƙarshen farashin da coin ya taɓa kaiwa. Kaga Bitcoin an ce bai taɓa wuce $68,789 ba, wato da dala 68,789.63.
To wannan da ka gani shine ƙarshen farashin da coin ya taɓa zuwa. Sai ka duba a yanzun nan nawa ne farashin. Ok, yanzun nan bai ƙarasu bai ma kai rabin farashinsa na da ba. A bari in siya in sha Allahu zai iya maimaitawa ya koma inda ya taɓa zuwa da. To kaga abu ne da za ka iya lissafawa da shi. Amma idan ka zo ka ga coin yana kan ƙadamin ƙarshen tsirinsa, ka ga ai da matsala. Za ka iya tunanin kai kan je fa ya rikito da ni. Abu na gaba shine market cap. Market cap shine darajar gaba ɗaya coins ɗin da aka riga aka yi mining a wannan coin ɗin. Kamar misali muna magana akan Bitcoin. Darajar gaba ɗaya Bitcoin ɗin da aka riga aka yi mining, wato yanzun nan akwai total supply ɗin Bitcoin 18.92 million. To darajar gaba ɗaya inda za ka sa kuɗinka, akwai jari kaza. Darajar dai gaba ɗaya coin ɗin nan dai da za ka siya shine. To kaga yanzu market cap ɗin Bitcoin ya nuna cewan akwai dala biliyan 893. To kaga nan inda za ka iya sa kuɗinka ne ba matsala. Suna da jari. Jarin wajen dala biliyan 800, ka gane? Darajar Bitcoin ɗin gaba ɗaya da suke duniya kenan. To kaga a yanzu a haka ai wajen da za ka sa kuɗinka ne ba matsala. Amma idan ka zo ka ga market cap kaɗan, gaskiya ka dinga kula. Wani zubin market cap, in dai ka ga market cap kaɗan gaskiya da matsala. Wani zubin a dinga kula da market cap sosai, yana da determinant ɗin me zai faru a gaba gaskiya. To idan ka siya coins mai market cap babba kamar Bitcoin ko Ethereum ko wasu manya-manyan coins hakan nan, za ka gani cewan ko da ba a cika samun matsalan saukan farashi lokaci ɗaya ba. Sabida ba mutum ɗaya ba zai iya zuwa ya zare kuɗinsa a cikin coin ɗin ya zamanto gaba ɗaya komai ya zube ba, farashi ya karye ba. Dan yana da market cap da yawa, mutane da yawa ne suka zuba kuɗaɗensu. Don shi kaɗai ya cire kuɗinsa ba za a samu effect sosai ba. Amma idan aka ce ba market cap sosai a kan coin, to tana iya yiwuwa investors masu kuɗi ne suka zuba kuɗi a ciki. Suna boosting ɗin abin. Kana shiga sai su zara kuɗinsu su ta riba da kai su ƙara da kai. Kaga sai kai asara. In kana wannan exchange on Hotbit za ka ga yanda coin suke rikitowa -35, -50, -60. Kaga sai a samu matsala. To irin wa'annan coins ɗin ne gaskiya. Amma ka zo ka siya coins mai kyau da wuya ka ga yana baka -60, -80, irin wa'annan abubuwa. Amma irin wa'annan coins ɗin masu market cap kaɗan ɗin nan, idan ka ci sa'a ka shiga, sai aka samu social media impact, Elon ya zo ya magana a kai, ko kuma wasu su zuba kuɗinsa a lokaci ɗaya, to sai kaga ka yi sama. Sai ga an samu ninki ba ninki. Kaga coin yana +3000, +4000 hakan nan. Dai to amma dai gaskiya risk caca ne gaskiya sosai. Sabida gaskiya ka sa kuɗinka inda ba za ka damu ba sosai gaskiya. Shine kawai matsalar magana. Market cap kuma shine yake determinant ɗin farashin coin, tashi da saukarsa. Idan coin akwai market cap sosai a kai, to za ka ga farashin na ƙaruwa. Idan kuma ana zara kuɗi a ciki ne market cap ɗin yana sauka, to coins ɗin zai dinga karyewa. Kaga market cap kenan shi ne yake ba da hasashen coin zai tashi ko kuma ya karye. Market dominance shine kamar kasan da market cap ɗin Bitcoin ya ɗauka, in aka kwatanta shi da duka sauran cryptocurrency ɗin da suke duniya. Cewan percentage ɗin da yawa, 39.56%. Gaskiya Bitcoin ya ɗauki kaso 39, kusan kaso 40 kenan na dukkan kuɗaɗen da suke cikin harkar crypto gaba ɗaya. Amma yanzun nan ka duba nan Polkadot za ka ga 1% ne kawai, 1 kaza daga, wato shi kuɗin da ya ɗauka kaso ɗaya ne kawai na duka kuɗaɗen da aka zuba a cikin crypto. To abin da market dominance yake kenan. To amma fa wasu coins ɗin ba sa sanar da ku wani abu. Kamar misali yanzun nan kun ga max supply ɗin wannan coins ɗin an sa NA, wato not available. Dole sai dai ka hakura kai abin da za ka yi kawai da sauran abin da ka samu. Yauwa gaskiya ya kamata mu tsaya a nan, ba za mu iya gama duka ba. Idan da akwai wani ɗan cin gyara ko wani abu, don Allah ka yi comment da abin a ƙasa sabida in gani kowa ya gani, kowa ya ƙara don Allah. Na gode, sabida ni ma yaro ne a harkar cryptocurrency, koya nake kullum. Na gode don Allah a yi min subscribing.